kalli jerin jaruman masana'antar Kannywood da suka fi kyau a 2026 ɗin nan da aka tantance, wanda ake ganin cewa a duk Kannywood babu mai kyawun su. Jaruman har yanzu wasu haka na tashi, wasu kuma haka sun ma daina fitowa a cikin fina-finai. Wasu daga cikinsu sun fi iya yin acting ɗin waka, yayin da wasu kuma sun fi iya yin acting ɗin series film. Amma har ila yau babu jarumai da suke da kyawu da Allah ya ba su a tantancewar da aka yi kenan. Amma a ƙarshe za mu bar muku zaɓi domin ku ga shin jerin da muka ya dace. Ɗaya daga cikin jaruman wacce ta samu nasara ta zo a ta goma ita ce Farida Abdullahi. Farida Abdullahi dai fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma matashiya wacce take cin lokacinta a yanzu. Shirin fim ɗin da ya fara ɗaga liyafar jarumar har ta yasa aka santa a masana'antar Kannywood shine shirin fim ɗin Daɗin Kowa. Fitacciyar jarumar Farida Abdullahi an santa da fitowa a fina-finai kamar irin su A Cikin Aji, Labari Na da sauransu, wanda hakan yasa aka ƙara gane fuskar jarumar a masana'antar Kannywood. Ita ta samu nasara ta zo a ta goma. Sai a ta tara daga ciki muna da fitacciyar jarumar Kannywood kuma shahararriya wacce shirin fim ɗin Izzar So ya silar ɗaukakarta, wato kun Aisha na Jamu. Aisha na Jamu dai fitacciyar jaruma ce wacce in dai kyawu ne Allah ya bata, gata da manyan idanuwa, haƙoranta a saite. Tsabagen sken da Allah ya bata, hakan ne yasa take da mabiya sama da 600,000 a shafinta na Instagram. Aisha na Jamu a da ta taɓa yin aure, amma a yanzu ba ta da aure, inda za mu iya kiranta da ita ma matashiyar jarumar da shirin fim ɗin Izzar So ya silar ɗaukakarta a Kannywood. A cikin wannan jerin ita ta samu nasara ta zo a ta tara cikin jaruman Kannywood a kaf da suka fi kyawu. A ta tara ta takwas daga ciki muna da Amal Umar. Amal Umar jaruma ce da ta shahara a fina-finai, musamman a fina-finan kamfanin Sultan da dai sauransu. Amal Umar ita ce wacce ta shirya shirin fim ɗin Safira. Sannan fitacciyar jarumar an santa da fitowa a fina-finai da kuma yin acting ɗin waƙoƙi a kamfanin mai Shadda Global Resources. Jarumar tana da kyawu sosai, sannan kuma ana yi mata kallon jarumar da ita ma bata damu da yin bleaching ba, iya farinta ne da Allah ya bata ake yi mata gani. Jarumar ita ta samu nasara ta zo a ta takwas cikin jaruman da a kaf Kannywood suka fi kyawu. A ta bakwai kuma muna da fitacciyar jarumar Kannywood kuma wacce ta gajiya ta ga yau a cikin masana'antar Hadiza Gabon. Hadiza Gabon in dai kyawu ne Allah ya bata, amma har ila yau bata taɓa yin aure ba. Hadiza Gabon ta shafe sama da kusan shekaru 10 a masana'antar Kannywood, kuma akalla tana da shekaru kusan 30 ko ma fi a duniya daga haihuwarta zuwa yanzu. Ita ce dai fitacciyar jarumar Kannywood din nan wacce take gudanar da abubuwa da dama na hira da jarumai da dama a masana'antar fim din. Ita ce ta samu nasarar ta zo a ta bakwai cikin jaruman Kannywood da suka fi kyau a kaf cikin masana'antar. Ta shida daga cikinsu ita ce Maryam Labari Na, wacce ake yi wa laƙabi da Fatima Hussein, wacce shirin fim din Labari Na yi silar ɗaukakarta. Duk da cewa a baya ta fito a fina-finai kamar irin su na Ladidi da sauransu, amma ana alakanta da ɗaukakarta da cewar shirin Labari Na shine ya ɗaukaka liyafarta. Hakan ne yasa ta samu kyautar award a shekarar da muka yi bankwana da ita ta 2024. Fitacciyar jarumar ta samu nasarori da dama a shigar ta Kannywood, kuma ga ta bakar jaruma kyakkyawa. Hakan ne yasa ta samu nasara ta zo a ta 6. Sai kuma a ta 5 muna da fitacciyar jarumar Kannywood wacce kuka fi sani da Firdausi Yahaya, Zainab, a shirin fim ɗin Labari Na. Duk da cewa ba ta yi wani sinasune a fim ɗin ba, amma ita ma shirin fim ɗin Labari Na shi silar ɗaukakarta a lokacin da ta fito a Matar Al'amin ta 2 kafin ta mutu. Bayan mutuwar ta ne al'umma da dama suka ta buɗe kafafe da sunayenta a lokacin da take tashe, kuma ita ma Allah ya bata kyau, sannan ga ta farar mace. Hakan ne yasa ta samu nasara ta zo a ta 5 cikin jaruman Kannywood da suke da matukar kyau waɗanda aka tantance a shekarar nan ta 2026. Amal Umar, Ruki Alim,
ba a santa da fitowa a fina-finai ba, sai dai kuma an gane fuskarta musamman a fitowa a waƙoƙin Hausa. Fitacciyar jarumar ta fito a waƙoƙi na kamfanin mai shadda Global Resources, sannan kuma jarumar ita ta samu nasara ta zo a ta 4 cikin jaruman Kannywood da a kaf Kannywood suka fi kyau. Jarumar Allah ya hore mata ido, sannan kuma ga saitattun haƙora, sannan kuma farar mace ce, hakan ne sa a cikin tantancewar aka tantance ta. Sai kuma wacce ta samu nasara ta zo a ta 3 bayan jaruma Ruki Alim, muna da fitacciyar jarumar nan ta kamfanin Abubakar Bashir mai shadda Momi Gombe. Momi Gombe tana da mabiya sama da kusan 1 million a shafinta na Instagram, hakan kadai ya nuna tana da yawan masoya. Sannan ba iya wannan ba kadai, fitacciyar jarumar Momi Gombe tana da kyau, natural kyau daga Allah, sannan kuma tana da manyan idanuwa, hakan ne sa aka tantance ta, ta samu nasara ta zo a ta 3 daga cikin shahararrun jaruman da Allah ya ba su matukar kyau a masana'antar Kannywood, kuma waɗanda aka tantance a 2026. A ta biyu wacce ta samu nasara muna da Fati Washa. Fati Washa fitacciyar jaruma ce 'yar asalin ƙasar Najeriya, kuma wacce ta samu nasarar zuwa a ta biyu cikin jaruman da suka fi Kannywood. Jarumar ta iya shiga irin ta wedding, idan na ce wedding aure kenan, kuma ita ce jarumar da ta taka muhimmiyar rawa a cikin shirin fim ɗin Labari na mai dogon zango na ƙarƙashin kamfanin Saira Movies Investment. Jarumar ta samu nasarar zuwa a ta biyu, duk da cewa tsohuwar jaruma ce, ta gajiya ta ga yau a Kannywood, amma Allah ya hore mata kyawu da kuma manyan idanuwa. Hakan ne yasa ta samu nasara zuwa a ta biyu a cikin jaruman da suka fi kyau. Wacce ta samu nasarar lashe wannan gasar ita ce Nafisat Abdullahi. Nafisat Abdullahi fitacciyar jaruma ce 'yar asalin ƙasar Najeriya a garin Kano, jarumar da ta taka muhimmiyar rawar gani a shirin fim ɗin Labari na. Sannan fitacciyar jarumar Nafisat Abdullahi ba ta bleaching, iya farinta ne da Allah ya bata, ko ka kira ta fara ko baka, amma jarumar tana da kyawu Mozen Sin, ma'ana dai fiye da tunanin duk wani mai tunani. Hakan ne sa jarumar ta samu nasarar zuwa a ta 1 cikin wannan jerin jaruman Kannywood din da suka fi kyau top 10 waɗanda aka tantance a 2026 din nan. So dai waɗannan su ne jerin jaruman da aka tantance. Sannan idan kuna ganin cewa wannan jeri namu da muka yi yayi, ku danna mana good a comment section. Idan kuma kuna ganin bai ba, to ina buƙatar ku rubuta naku domin mu ga yaya zaɓin naku zai kasance. Mu dai a zaɓin mu waɗannan su ne jaruman da aka tantance. Sannan kuma mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka da kuka yi na Allah Amana Best TV.